muna murna yawa 'yan sana can a cikin fushi. Sauti daga studio Villa. Allahu rabu sarki mai duniya ka yarda mini rabu kar awaka na yi baya yari man waka na zo da baitin mai gaskiya muna murna yau Kano ba malayin tsintsiya ashe kukan ki ne jawabi ir tsuntsuwa. To ya za ku yi kotu dai a yau a bata ayyana ko amsa min zanga inda ba ko ya kuɗan gida zaƙin gwanda kun ga bai kamanni da na kankana ashe gwamna kai kaɗai ka cancanta gida ashe dai rabu kai yaba abba gida. Gwamna abba zama daren gwamna abba zama daren bugan sauti tun da abba ne gwamna zama daren muna murna yau waɗansu na can a cikin fushi. Gwamna abba zama daren gwamna abba zama daren bugan sauti tun da abba ne gwamna zama daren muna murna yau waɗansu na can a cikin fushi. Gwamna abba zama daren gwamna abba zama daren bugan sauti tun da abba ne gwamna zama daren muna murna yau waɗansu na can a cikin fushi. Oga kayyar munafukai su taɓe ka gamji sara da sassaka dole barka kuma yi matsar da za su yi basu da garka yau dai ka zama shugaba dole ka mulki ai rabu kai ya ba ka shaninka kuma yi tsadin su kwashe kwato gare ka mayu wallahi yanzu sai dai ku ci kanku. Ya yau dai ta kare wa mandawarin ku. Kano abba muke yi. Shigo ɗan mage sai ya ce kun shanun ku. Kano abba muke yi. Wai ashe mulkin Kano zai kwata ya baku. Kano abba muke yi. To ku ce ƙaryar munafukai ba su gaban mu. Kano abba muke yi. Kano abba muke yi. To ashe ƙarshen munafuki jin kunya. Kano abba muke yi. Shi ko da ba shi ba rabo ya sauya. Kano abba muke yi. Shekiya an ci kuɗi a nana mankeya. Kano abba muke yi. An ci kuɗin talakawa wai ana kai ya. Kano abba muke yi. Kano abba muke yi. Gwamna abba zama daren gwamna abba zama daren bugan sauti tun da abba ne gwamna zama daren muna murna yawa 'yan sana can a cikin fushi. Oga ka zan makwangiri karfan jirgi gwamna ka zan buhun kaya da biyaji oga duka hana su yau ba sa wargi gwamna yau kai ake kira can gamji abba gida har ma daji yau dai mata maza duka fasa zagi can Kano yau kai muke kira gwamna kaji. Gwamna abba zama daren gwamna abba zama daren bugan sauti tun da abba ne gwamna zama daren muna murna yawa 'yan sana can a cikin fushi. Makeryalle na ce makeryalle ina mukanje na ce ina mukanje a kori saje na ce a kori saje uban su gaje Gwamna abba zama daren gwamna abba zama daren bugan sauti tun da abba ne gwamna zama daren muna murna yawa 'yan sana can a cikin fushi. ina mara hankali ku ce na ci banja ko kawo mana jahili shi ma ya ci banja ina dan gidajiya shi ma da ci banja ina mai girman jiki shi ma da ci banja ko kawo mana gutullu shi ma ya ci banja in ka zargu da kai nake kai ma ka ci banja ko gambo ya dukan ku walla za ya ci banya. Gwamna abba zama daren gwamna abba zama daren bugan sauti
ƙasa amfanin girka ganga aikin ki bai wuce yanzu a doka zare aikin ka bai wuce yanzu a dinka zuma aikin ka bai wuce dai yin saka turmi aikin ka bai wuce dawa casa sakarai aikin ka bai wuce dai yin waka to ka gyara tun kafin makora ka garinka. Gwamna Abba zama daren, gwamna Abba zama daren, bugan sauti tun da Abba ne gwamna zama daren. Muna murna yawa 'yan sana can a cikin fushi. Ashe riga ma na dole sai dana ma na jamuje ga kwankwaso yau ne kasa da kai na 'yan Kano muna ƙaunar ka tun da ka riga ma duk ɗan kalan da bai san ka wallaya ta fasara ka zamo farin ciki gare mu talakawa oga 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 kwankwaso. Gwamna Abba zama daren, gwamna Abba zama daren, bugan sauti tun da Abba ne gwamna zama daren. Muna murna yawa 'yan sana can a cikin fushi. Kano Abba muke yi, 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 Kano Abba muke yi. Kano Abba muke yi. Gwamna Abba zama daren, gwamna Abba zama daren, bugan sauti tun da Abba ne gwamna zama daren muna murna yau waɗansu na can a cikin fushi. Gwamna Abba zama daren,